Ga Abdul Rouse Family. A jikina dan suna saka min ido, masu gulma da zagina na ɗauka hakan ado. Duk mai hankali ya san ruwa gatan bado, sai a ƙara haƙuri malam ciwon ido. Ko ka so ni dai, ko ka zage ni dai, na rantse baka taɓa canza min kaddara. Dare ga dare Allah ne ya ka dangare, ina ci da waka wasu na sana'an bara. Lollipop, na yi do, in sifa ruwa na cup. Baka bani ci, baka bani sha, in magaru ba zan mutu baka sa in kai sha. Baka kera kai, ba kuma ka busa rai, kai ma kamar ni kake a ci a sha a je masai. Da ni da kai dukkan muna laifuka, watakila bincika ka fi ni yawan shafuka. Yan sa ido, ku ringa sa ido, ku ringa saka min ido. Yan sa ido, ku ringa sa ido. Magulmata gishirin zaman duniya. Kana da, ina da, amma kake samun ido. Kina da, ina da, menene saka min ido? Ka kama rabbana ka kyale dan adam, wasu ko halal kake ci sai sun kira ta haram. Suna nan a tare dan hadarin su yafi bom, lokaci suke jira ka samu sai su maka gom. Dan zama dan sarki gomman zauna lafiya, na gaida magulmata gishirin zaman duniya. Allah raba mu da yan bani na iya, masu roƙon ruwa a cokali suna da maliya. Baka so ka ganni ina dariya, baka so ka ganni cikin koshin lafiya. To ai kai ba Allah bane, ka je ka tambaya sunan mijin iya dai ba bane. Baka so ka ganni ina dariya, baka so ka ganni cikin koshin lafiya. To ai kai ba Allah bane, ka je ka tambaya sunan mijin iya dai ba bane. Yan sa ido, ku ringa sa ido, ku ringa saka min ido.